Hausa TV ta yayi. A gobe Alhamis ne da Kotun Koli za ta yi zaman farko a shari'ar kujerar gwamnan Kano bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙarar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara inda ta ayyana Nasir Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan na Kano. Ana sa ran a zaman na gobe Alhamis Kotun Koli za ta saurari ƙorafin masu ƙara da martanin wanda ake ƙara kafin sanya lokacin bada hukuncin ƙarshe. Kasancewar lamari ne na kotu babu wani bangare da zai yi ikirarin samun nasara amma dukkan bangarorin da ke cikin shari'ar na kokarin karfafa gwiwar magoya bayan su wajen yiwuwar samun nasarar tasu. Idan muka yi duba da yawan mabiyan da kowace jam'iyya ke da su, jam'iyyar NNPP, jam'iyyar APC, hakan na sanyawa dukkan 'yan jam'iyyun su ji su ne akan gaba. Masu fashin baki kan al'amuran na siyasa na cewar Kano jiha ce mai matukar muhimmanci a siyasar Najeriya wanda hakan ta sanya ake son jin abubuwan da ke faruwa a siyasance dangane da wannan shari'ar. Zaman jiran hukuncin na Kotun Koli ya sanya zaman ɗarɗar da fargaba saboda rashin sanin yadda shari'ar za ta kaya. Gabanin yanke wannan hukuncin na kotun ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi zama da shugaban jam'iyyar NNPP da APC a nan Kano inda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Jama'ar jihar Kano dai sun zuba ido don ganin yadda bangarorin biyu za su girmama wannan yarjejeniya ta zaman lafiya domin kiyaye dukkan wani tashin hankali ko tada tarzoma bayan yanke hukuncin wanda daga shi babu wani. Ga masu bibiyar mu a rahoton mu na baya mun kawo muku kalaman jam'iyyar APC da ke musanta kokarin yin sulhu da NNPP. To su ma a nasu bangaren shugaban jam'iyyar NNPP Hashimu Dungurawa ya musanta wancan zancen da ake yadawa yana cewa jita-jita ce kawai. A nan dai sai mu ce abin jira lokaci domin shi kadai ne zai yi alƙalanci. Salma Usman Lawan, Amnas Hausa TV.